Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkaku da haka barkaku da lokaci. Kamar yadda muka saba a yau muna dauke da wasu ingantattun fina-finai guda uku wanda muke muku tallasu ga duk wanda suke buƙatar kallon fina-finai na Indiya Hausa. To wannan dama ce wanda za ku dinga samun sababbin fina-finai a kowane lokaci. Wannan nan fina-finai ne sababbi ingantattu masu kyau wanda sannan kan ne muna kawo muku tallan fina-finai sababbi a kowane lokaci. To a yau ma mun dauko muku wasu tallan fina-finai ne guda uku wanda za ku iya samu a cikin gurufin namu na VIP na Indiya Hausa, wanda ba za ku same su a YouTube ba, za ku iya samu su ne a cikin gurufin na VIP saboda ba za su bar muna dora muku fina-finai a nan gaba. To ta dalilin haka ne yasa mun ka amma zajirce mun ka buɗe muku tsari wanda za ku dinga samu fina-finai sababbi ba tare da kun suka nan ta YouTube ba. Za ku kalle su ne a cikin wayoyinku, ba ma sai kun zaka ta YouTube ku ta rubutawa ba. Wannan tsarin ne mai kyau wanda za ka iya samun fim ne kana zamne ne za ka sami fim za ka kalle shi kuma ba tare da ka sa passport ko wani abu ba. Za ka kalle shi ne direct, za ka iya sabki a cikin wayarka, za ka iya tura ma duk wanda kake so. Wannan tsari ne wanda ake biyan kuɗi duk wata kenan. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin, to lambobin mu ga sunan wanda za ka iya ɗauka sai ka yi mana magana ta WhatsApp ko ta Telegram, wanda za ka iya samun dukkan wani sabon film da kuke gani muna muku tallar su. To saboda ba za su bar muna ɗora muku fina-finai a nan ba, shi sa mun ka jajirce mun ka buɗe muku tsari wanda za ku iya samun fina-finai cikin sauƙi ba tare da ka shigo ta YouTube ba. Idan ka shiga cikin wannan group namu na VIP, to insha Allah duk wani film da kake nema, idan ka shiga tsakanin sabon film da tsoho duka za ka iya samun su. Duka fina-finai sun ka wuce na baya wanda idan ka shiga cikin group mu za ka iya samun su a ciki insha Allah. Ga duk wanda yake bukata, kar ku manta ku mun subscribe da alama kararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Waɗannan su ne fina-finan mu kenan ingantattu na wanda za mu saki kwanan nan insha Allah a ranar Lahadi kenan. Yau muna muku video yau a ranar Juma'a kenan, wanda za ku iya samun su ne a ranar Lahadi, wannan Lahadi mai zuwa kenan. Duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan tsarin wanda zai dinga samun fina-finai sababbi, to ya kokari ya mana magana ta yadda zai samu duk wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito a ranar zai same shi a cikin group na VIP. Mun gode kenan. Duk wanda yake buƙatar wa'annan fina-finai ko abu da zai ga lambobin mu nan, kuma muna ɗora link na WhatsApp da na Telegram wanda za ku shiga ku yi mu da magana. Mun gode kenan. Duk wanda shirya sai ya taɓa mu, iya wanda ke buƙatar shiga group kenan.